kallon ku duba irin wannan ba ƙarya kawai aka sa gaba a kallon ku ba 'yan gidan wane ba 'yan gidan kowa bai dillalin da shi wai ƙarya kawai ba kallon ba ma irin ɗan gidan can da ɗan wannan maka yanzu haka akwai yarinya da zan je wajen ta ne jiya muka haɗu a can sama na mata ƙaryar ni soja ne kai fa ka san fa ero ne fa an kare ba kenan kayan mu ne kai dai fa ka an kare fa kayan mu ne ni dai na ka san wuli ga wasu ake gani ba kayan mu ne ba wani ero karka damu nagode ya ci ne Allah ya biya ka aiki ya tsira aiki nagode Come give me a hug, get in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, I'm getting to taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, get in the getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, it's 29s in the club. Niggas heard I fuck with Dre, now they wanna show me love. When you sell like Eminem and the hoes, they wanna fuck. But homie, ain't nothing changed, hold down, G's up. I see exhibit in the cut, they nigga roll that weed up. Roll that Ya kalau dai. Ma za a ganka. Na dauka kana ɗaya daga cikin samari masu karyan nan. Ni? I can't have a baby. Ki dube ni man ka kino dile da fa. Baby. I am a soldier. Kan me zan yi ƙarya? Ni da aiki na. Ha ba baby. Ai mu ba ƙarya ai. Mu da ya zama dole mu saka kuma ya zama dole mu bi umarni. Mu zo muna ƙarya. Kan me? Just dai kawai ke dai ba kya gani na tun da muka haɗu sai lokaci ne ba mu za aiki na soja sai a hankali fa baby amma jos akwai time din da nake so karɓi hutu na wani tsawon lokaci mu samu mu je mu huta da ni da ke mu ji daɗin rayuwa mu ɗan ko ba haka ba baby to yanzu haka maganar da nake na right now a zunan muka gama da kai sati biyu a Sambisa baby wuta muke baby sabagen da bindiga ba na jin su a jikina baby kawai aikin muka sa a gaba oke shi ne wannan kama soja ne shi na gan shi da kake a wani rukuni kake a rukuni na 99 to ba komai amma kina son shi alhamdulillah haka nake bukata dama duk wanda ta gani tace tana so ba zan yi kasa a guya ba zan samu in bata shi saboda su wurin soyayya amma fa akwai sharadi guda ɗaya zuwa na inda ya kan duk wanda yace na son ta na farko dai na amince zan bashi ta amma bisa sharadi guda ɗaya to sannan kuma na yi alƙawarin duk wanda ya aure ta dan dora ta a matsayin mukamin tsohon kafin na Sambisa wanda ya rasu ka amince da hakan na ce ka amince da hakan Yeah.